na Allah fara bi ka buya dai wai za nake gaya maka wanda ya zauna na da sistin ɗin tabo wato akwai wani abun mamaki ne nake so gama amma ban sani ba ban san ya za ka ɗau abun ba to ina san yadda ka ba akan abu ka gane ina jin ka kaga wannan na nasu kun daga kwani ce kai wannan wanda ya kwani wannan na kashi da yayi kamar bullet bullet din su akwai wani kasararren sinadarin thorium wanda ya kasance sinadari ne na fashewa a duk sanda aka haɗa wa wannan bindiga za ta kasance tana harbi har ta iya kashe mutum ka bakare na ma hankali Allah biya da gida ana kai yare ya fi waye wannan kuma gani ba ma waye za ka ce mun ba me yake faɗa za ka ce me yake cewa wai ya zo na mun wani haukan banza wai strolin sun menene da menene nake ganin wannan wata bindigar kwalifa wata banza ka wannan ba Allah dare na hankali ne kai yanzu baka yadda da abin da nake faɗa ba a ba sun ne bai mai ba tun ɗaza ma ba yarda ne ba to ai ni ma da na zo nan yanzu ban yarda da maganar da kake gaya ba bayan da ba ka sanan ake yarda ba kuka yanzu kana nufin kenan wannan bandaga za mu yi amana ta kara ta harbi ai ba yanzu kuma tun da za ka yake ne to bismillah bada mana mu ya hada gana kai kawo kuma kai ka ta yi kuma dan mu gani kuma wannan na kara aka dama ita maka kai ka shiga gurin nan ba da Allah za ku yi min haka da Allah wallahi zan kusa maka tashi ba gurin nan nace haka zo waye shi ya fannan zan kusa maka tashi ba gurin nan Allah to dan Allah dan Allah ku bani guda ba gurin ba rima wallahi na ku wannan na dawo kaiwa Wallace kai wannan ran ba mun kora mai wani rannan ba me ya dawo yi kai fito mu gama da yaron nan kawai fito mu gama da shi